أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. zan tuna muku farko da nake gaya muku kada ku bari shaidan ya ruɗe ku. Allah bai yi sama da ƙasa da arziki da wadata ba she saboda mu yayi mawa yana faɗin sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an khalaqa lakum ma fi al-ardi jami'an wani aya kuma yake sakhara lakum ma fi al-ardi minhu ko mutum da tido baka yin abu ka ba yaro daga baya ka tada kyauta balle Allah ganiyun anil alamin sama da ƙasa da abin da ke ciki na arziki da wadata saboda mu Allah yayi mun bi Allah ya tarar da mu lungun ɗakin amma muka bar shaitan ya ruɗe mu imani ya rauni muka ce mu dogara ga kan faɗi tashin mu muna kai muna kawowa mu raunanar da sha'anin Allah to ai mana dariya shi Allah ya ban mu da shi shi yasa Ali ibn Abi Talib Allah ya saka mishi dariya inna ahwafa ma akhafu alaikum amran Allahu akbar abinda yake yawan wa'azi yana gaya masahabbansa kenan abu biyu shine mafi zamantowa abubuwa manya-manya da yake firgitar da ni yana bani tsoro zuwa ga kanku. Menene abu biyun nan ya ce ittiba'u hawan nafsu wa ulul amal. Allah la ilaha illallah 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 Allah na kurun mutun da nazarta Allah la ilaha illallah yani ga mugunyar aiki Allah la ilaha illallah Allah la ilaha yace inna akhwafa ma akhafu alaykum amrani ittiba'u hawa an-nafs wa tulul amal amma ittiba'u hawa an-nafs fayasuddu an al-haqq wa tulul amal yunsi al-akhirah abubuwan ga ya dame ni da ku kuma kore yaushe ina faɗakar da ku jama'a ku kiyaye shine bin son rai duk wanda yake abinda ransa ya raya mishi shi yakan rungumi ya kama kan bai saduda bai sassautawa to wallahi bai yarda da Allah ya tsare shi ga barin bin gaskiya kowa kuwa bai samu saduwa da Allah ba mai kace ya tabe ne shi bai bin gaskiya san bai adalci bai son abin da yake shine daidai sa'an nan kuma dogon guri musibansa ne yakan bari ka manta kaman tak guda yanzu fa za ka mutu to ko da ba fargaba da zulumin yanda kake kwance ba fargaba da zulumin yanda za a raba ka da iyalinka duk abin da ka tara ibtawa da gani a nasa ka cikin ramin kabari kuma mu sheko da gudu wai gatancin kenan masoyinka ma ke ce nan na ga wani dan fari a sa da ka a taushe wai sulamu fihi ma yura wahida wadalika fi na'ibi aw al-iqabi aka sai ma da yace mana ka gani ko to yakan sa ka manta don haka dogon guri bai da kyau mu wadata da abin da Allah ya ba mu yauwa ya taɓa wayewan gari bai samu abin cefane ba sai ya kai rigan shi kasuwa ya sayar mu zauna dai a ce yau ga wanda yake tsakanin 7 guda zuwa 7 guda rana ɗaya yake ƙoshi gidan shi mun ci mun wadata sa'an nan muna da wuri suturan ma wani kakan manta da shi cikin kaya amma shaidan sai ka ga an wayi gari ana faɗin wai kasuwa yanzu ya sanyi ana bukatan abu kaza banda kaza
alhali zamanin da akwai mazaje zamanin annabi alaihi salatu wassalam mutum yakan kwan 40 ma ba a samu abin cefanen da rana ɗaya za a ci a koshi ba. Wani rigan da zai sa ma sai ya ari na wani tukunna ya wanke nashi in ya bushe ya ɗoki ya sa. Yaya ba ku isuwa ku wadatu da Allah, ku koshi da Allah, ku yi yawa da Allah, ku yi alfahari da Allah, ku zauna a ce da ka tara duniyan ga duka, ka wayi gari yadda Allah maka arzikin daɗin kai, ga lafiya, sallan ga biyar kayi, lazumi da wazifa kayi, har ka iya ka je ka ce ma Allah Allahu Akbar, ka zo wajen sallah Allahu Akbarin ga 94, ka karanta alhamdulillah 17. Wajen ƙarya kake ma Allah ko? Kai da ka faɗi haka ka zo ka ce wai kai baka da kuɗi, kai kasuwanka ya toshe, haraka bai ci da kyau, kai ga abin da ya dame ka, kai ka kai jama'a, wallahi ku kiyaye kanku ku tuba ga Allah, ku kiyaye kanku ku tuba ga Allah. Ya kamata in ka samu abincin kwana ɗaya ka fidda komi ranka ka zauna da niyyar sai ka yi wata kana bautata ma Allah ka yafi maka. Minti nawa za ka cikin ramin kabari? Ku rage dogon guri, ku bar haɗama, ku bar zari, abu kaɗan ya cika muku ido ya yi muku yawa, ba za ku rika tara shi ne yana taruwa linkin ba linkin ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana gaya mana fa faƙuruka ina ma laisa biyadika faƙarun la akhira la, ka zauna kana faɗi tashi kana neman wani abin da zai zo maka yanzu, to talauci ne da tsiyan da yake bai da iyaka. Tulin higunan mu da ke gida nawa muka sayar muka ba matan mu su yi mana cefa ne, ko matan mu yanzu irin zannuwa zuwa dukka kayan ado, so nawa suka saba cire wani su kai kasuwa tukunna a yi cefanen abin da za mu ci gida. Wane ne mu yau zai ce tsakanin kwana 40 rana ɗaya gidan shi an wayi gari tun da safe har rana ya faɗi har an wayi gari abin da za a ci a ƙoshi ba shi. Wane ne za a ce an tashi taro ya rasa tsumman ragan da zai sa ya ta yi? To yaya mu abidullahi za mu kasance kuma abidul mali? In kuna son ku waye ku kasaita ku yi arziki ku wadata, to ku wurinci talauci ku zama ba ku tsoron shi, ko kun ci ko ba ku ci ba, ko ku fidda dukkan wani guri ranku, gurin ku ne ba ku san kaman Allah ya gama muku komai, ba ku kare gode mishi ba ma balle ku bi wani abu. Ina kuka manta da summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im? To nafilan da muke faɗi ku saurara, shehi ya gwada ma almajiransa dukkan abin da ya inganta sahihi cikin nassin alkur'ani da hadisin annabi. Mu muna da izini khas da Allah ya keɓe mu da shi. Izini khas nan ko wani martaba ne da lamuni, kamar yadda kuka ga istighfarin ga salati ga annabi la ilaha illa kowa na yi, amma ka zo da sunan a baka ka je ka yi kana muridi dan ɗariƙan tijaniya ya fita daban. Kuma ku da kanku kun sani wayanda ke yin la ilaha illallah astaghfirullah allahumma salli ala muhammad da sunan su ɗariƙa na tijaniya suka karɓa, da wayanda ke yi ba da haka ba balle ma ba su yi. Ɗaya muke. أنا